annabi shi kadai sani wa yabona aya malikal mulki Allah sarki daya rabbi garo kona buri a kullum neman mafaka fadar macecin raina domin sane kai halittar sama da kasai girman saka nuna halitta ta Adamu da Hawwa har sai kisan juna bari da baki ko basirar yaban ma'aiki Allah sana a hanya da za ta kai sallama ta babin salam yokar abarta ta juya annabi ya ce wa alaikassalam cikin sanyin murya mutuwa maza ki zo guna tuwa take karki bane da raina yi salati wanda zai cika sama da kasai girman sakalu da salatin shi ya kare matsar da ni fadar sana zauna salatin ka sanya ya san da ni na ji ya faɗi sunana hakan sa ya zamto dalilin shi a kullum wacce magajuna sanda yake mana ya zarce na uwa da da zai wafati al'ummati da haike faida ya bari sako ga mu yan baya yake ya farda alkawarin mu sai mun je Darussalam anan ne zama ga juna kyakkyawa tunda Allah yake halitta bai mai kyan manzo ba ku da annabi Yusuf da ake ta zance baka yi kyan manzo ba ya Allah nuna min shi a mafarki kyan fuskar sa in duba da na yi kuri a gullin cikin abokai na ga mai ceto na ummi abi ta yi duka sayyadina nabiyin rahama la kaziba anta sayyadina mifitahul janna hususan take dan kai nabina mai rabon aljanna dan Allah a bani kar adu bahalina mai gudun duniya ai bata gaban shi duniyar kanta ai tana nan a tafukan shi komai na cikinta ya samu ne daga silar shi gare ka na fake ya rasul ka zam da fa'ina ni da duka halina